mu abin da muke cewa an yi maka laifi kana da ɗa sai wani ya kashe shi, kar ka bi dare ka je ka kashe wannan, tafi wurin polis. Na'am ba sa aiki da hukuncin Allah, tafi dai, muna da dalilin mu na haka, tafi. In ka je ka kai kuka ga abin da aka yi maka, don haka kana so a kamo wane da ya laifin nan a hukunta shi. Idan aka kamo shi, to a lokacin sai ka fito da matsayarka, sai ka ce kuma kana so ne a yi maka hukunci da shari'ar Allah. Domin me, duk da yadda ƙasar ta lalace a haka, amma sun ce akwai shari'a kuma akwai kotuna, akwai alƙalai na shari'a, sai ka ce a je can. Ko kun fahimta jama'a? Sai a tafi can. Idan aka tafi, to yanzu kenan an amintu da ku 'yan sanda ku yi abin da ya dace, an amintu da mai shari'a ya yi abin da ya dace, an amintu da wanda yake shugabanci ya yi abin da ya dace. Shi kuma sai ya sa son zuciya. Da ya sa son zuciya, me ya kamata a yi? A al'adar mutane sai su ce a shi kenan Allah ya isa. Mu 'yan salafiya muna cewa kakai Allah ya isa, ba a kai ba. Ku sake ɗaukan shari'ar ku kai ta gaba, ku je ku rubuta a jarida, ku je ku samu suwa ne, za ku nace har sai an bi muku haƙƙinku. Da haka ne za ku nuna musu cewa kun san haƙƙinku. Na haka duk sanda magana ta kama sai su ce mutanen nan fitinannu ne, haka za su fassara ku. Amma ku ba fitinannu ba ne, freedom fighters ne, masu son zaman lafiya ne, wala kun fil qisasi hayatun, kuna son a rayu ne cikin lumana. To ina faɗin wannan ne a madadin mu. Da haka in wani ahalis sunna ya ɗauki cewa a tun da dai shugabanni sun yi watsi da abin, to kai ma ka yi watsi da abin, mu salafiya ba mu yadda ba. Ba za mu ce ka je ka ɗauki doka a hannunka ba, amma kuma ba za mu ce shi kenan ka bar magana ba. Za mu ce ka tafi gaba, ka sake tafiya gaba, ka yi amfani da kafofin watsa labarai, ka je ka tara lauyoyi, ka je ka samu suwa ne, kar ka gaji ko kaɗan har sai an tsai maka da abin da yake hakkinka ne, ko bayan shekara nawa ne. Idan ku kun mutu, ku bawa 'ya'yanku wasiya su ci gaba da bin abin. Idan aka yi haka, to shine kuna nuna kuna zaman lafiya.